Abba Gida-Gida da Kwankwaso sun raba wa ɗalibai Dala 200 kafin tashi zuwa Indiya. Yayin da ɗalibai ke shirin tafiya ƙasar Indiya don ƙaro karatu, Rabi'u Kwankwaso da Gwamna Abba Kabir sun yi musu goma ta arziki. A cikin wani faifan bidiyo, an gano Kwankwaso da Gwamna Abba Kabir Yusuf na rabon daloli ga ɗalibai a cikin jirgi yayin tashi zuwa ƙasar Indiya. Gwamnatin Jihar Kano a ranar Alhamis ta ƙaddamar da shirin ɗaukar nauyin ɗalibai zuwa ƙasashen Indiya da Uganda don ƙaro karatun digiri na biyu. An gano Gwamna Abba Kabir Yusuf na Jihar Kano da tsohon Gwamna Rabi'u Kwankwaso na raba wa ɗalibai daloli a cikin jirgi. Abba da Kwankwaso na raba daloli har 200 ga ɗalibai da gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin karatunsu zuwa ƙasashen Indiya da Uganda. A cikin wani faifan bidiyo, an gano Abba da Kwankwaso a cikin jirgi suna rabiyar kuɗaɗe ga ɗalibai dab da tashinsu zuwa ƙasar Indiya don ƙaro karatun digiri na biyu. Wannan rahoton kuɗaɗen ya faru ne a filin tashi da saukan jirage na Aminu Kano a safiyar ranar Juma'a, 20 ga watan Oktoba, yayin da suke shirin barin ƙasar. A ranar Alhamis, 19 ga watan Oktoba ne Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da shirin ɗaukar nauyin ɗaliban zuwa jami'o'in ƙasashen Indiya da Uganda don samun damar karo. A ranar Alhamis, 19 ga watan Oktoba ne Gwamna Abba Kabir ya ƙaddamar da shirin ɗaukar nauyin ɗaliban zuwa jami'o'in ƙasashen Uganda da Indiya don samun damar karatu karo na biyu. Abba Kabir ya ɗauki nauyin ɗalibai 1,001 zuwa ƙasashen wajen, wanda a ranar Juma'a kason farko suka tashi su 550 zuwa Indiya. Gwamnan ya ce ya bi sahun mai gidansa ne, Sanata Rabi'u Kwankwaso, wanda shi ne ya ƙirƙiro shirin a lokacin mulkinsa a jihar. Gwamnan ya shawarci waɗanda suka samu wannan dama da su zama mutane na gari wurin saka gwamnatin jihar alfahari da su yayin karatunsu. A martanin shi, Sanata Rabi'u Kwankwaso ya ba wa gwamnatin jihar kan bin tsarin da ya ƙirƙiro da ɗaukar nauyin ɗalibai zuwa ƙasashen waje. Shi ma ya shawarci matasan da su yi duk mai yiwuwa don ganin sun amfani al'ummar jihar na Kano da kuma ƙasa baki ɗaya.